mutane ka jami'a shi kuma bai rikon kawawun shakka wallahi guda ya kasu da ya kawo kada su bari ta tashi ba hayanku in ta tashi don tana halaka su zayyano anan ta yi nan da ne ta yi da ne anan ta yi maka ce ta yi maka anan ta yi tunkuye ta yi tunkuye anan ta yi bilibigo ta yi bigo alamar da yanu ta yi can alewa kira mahaukata iyalin tarago a tana masu gajeren wani babban ɗaguwa a umarsa ta hanya yaro sharuwa da kiya boya mu amma ba ba kala kama ba ba ƙarfi ƙarfi ba tuwa tuwa ba ba kuma ba raba da shaɗa muna ka zaga zo ga ice ana da an sha wahalar kai wannan dan yaro mai kiɗin magabata ka san yaro da rage mu manya manya karamin aljani ka tashin kwaye mu manya-manya sai ta yi maka kamar yaro ya yi dariyawa ta kada ka ɗance na dure in shawa ta kada ka ba shi dariya ya yi buɗa gwangwan zanuwa ba shi dariya ya yi buɗa don kwata idan kada ta ka ba shi ya ne ba ba bayin ro bai mugun magani ba su ta hanya bai kada halin wannan hoce ba ba adila wannan hoce bai yaro mai halin kwale shi ka wani mu kwa da halin mu kwaro bai babu wala nake ko da magani magani kaya a gengere ke sai na gumma cilan nake kayan baiwa na gani uba na da